Jaruman kannywood 10 da suka fi kowa yawan mabiya a shafin Instagram. Dandalin sada zumunta na Instagram ya zama wani babban zaure da 'yan fim suka mai da shi gurin baje kolin ra'ayi, tallata hajojinsu, kece rainin kwalliya, kai wani sa'in ma yakan zama filin daga inda suke fafatawa da juna in ta haɗo su ta hanyar aikawa da juna zababban kalamai da habaici gami da gugar zana. Duba da irin wannan muhimmanci da 'yan fim suka ba wa wannan dandali, muka tankaɗe, muka rairaye, muka binciko muku jarumai 10 da suka fi kowa yawan mabiya a wannan shafi. Na tabbata na 10 sai ya ba ku mamaki. Rahama Sadau. Rahama Sadau ce ta ɗaya, tana da mabiya 753. Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ita ce ta biyu, tana da mabiya 705. Alinuhu. Alinuhu shine na uku, yana da mabiya 650. Fatiwasha. Fatiwasha ce ta hudu don tana da mabiya 599. Adam iya zango. Adam iya zango shine na biyar, yana da mabiya 571. Nafisat Abdullahi. Nafisa Abdullahi ita ce ta shida, tana da mabiya 554. Maryam Booth. Maryam Booth ita ce ta 7, tana da mabiya 515. Halima Atete. Halima Atete ita ce ta 8, tana da mabiya 457. Jamila ita ce ta 9, tana da mabiya 365. Ramadan Booth. Ramadan Booth shine na 10, yana da mabiya 281. Dole na ce za ku yi mamaki duba da kasancewarsa sabon jarumi mai tasowa kuma namiji. Duk farin jini irin na matasan jarumai mata ba wacce ta sami damar shiga wannan rukuni. Kai manyan ma irin su Sadiq Sani, Sadiq Zahraddin Sani, Aisha Tsamiya, Maryam babban yaro da sauransu duk ba su samu damar shiga wannan rukuni ba. Dan na subscribe don samun labaran kannywood da ɗuminsu.